Babu shakka har kullum shugaban al'umma shine mai musu hidima. Allah ya ji kan Ahmadu Sardauna Gamji dan kwarai. Batu ake na Honorable Amir Alhassan Zaura, dan amanar Murtala Sulangaro, masoyin Baba Ganduje na gaskiya, wanda samun sakarmar hukumar Ungwaggo an yi shinge an huta jira. Cikin wasu 'yan watanni ya canja fasalin tsarin taswirar al'ummar karamar hukumar Ungwaggo da ayyukan alkhairi da samarwa al'umma ayyukan yi. Ku dai kawai ku biyo mu a cikin wannan shiri na tafiya da ɗan gari domin jin waɗanne ayyukan alkhairi 'yan karamar hukumar Ungwaggo suka rabauta da shi. Za mu tattauna da wasu waɗanda suka rabauta da ayyukan alkhairin a shiri na gaba idan Allah ya kai mu. Amina Bello Abbas har kullum shine sunan.